Jama'a assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku. Suna na Salisu Umar Salinga. Ina so zan yi magana ne dangane da abun da ake ta tattaunawa a duniya yanzu, wato wani nau'i ne na harka na cinikayya, wato pi. Nakan bibiyi shafuka na pi networks inda nake ganin bayanai daga ainihin, zan iya cewa wa'insu wani suna zan ba su ne, heroes ne ko jarumai, barin ba su suna jarumai irin su Dr. Sani da su Hassan da su Muhammad Sani. Shi Muhammad Sani a Kaduna na san shi, amma wa'ancan sai dai kan muryoyinsu nake ji, musamman ma shi wannan doctor din Dr. Sani na kan ji bayanan shi kwarai da gaske da yake kokarin faɗakar da mutane akan abin da ya shafi harkar mutane. To dole ne za mu yi haƙuri da juna, musamman ma muka ɗauki arewacin Najeriya. In na ce arewacin Najeriya ba zan kira suna ba ko kabila, amma an san suwaye suke da ainihin jani'in jaka akan irin sababbin al'amura idan ya shigo. Za ka ga ana ta goro da su, wani zai yi akan ba wai yana so ya yi bane, a'a yana yi ne domin in gwada in gani shi zan samu da makamantansu. To kuma irin wannan mostly at the end of the road za ka ga mutum ya zo ya yi da na sani. Ba washe bature ya ce wai is too late kenan when the head is cut off. So ana jawo hankalin mutane akan maganar pi, cewa wani abu ne wanda yake zamani ya kawo. Malamai da yawa, ni mutum ne mai sha'awar sauraron wa'azin malamai ta kowane bangare. Nakan ji malamai suna cewa manzo Allah yakan ga masahabansa cewa idan zamani ya zo ƙarshe abubuwa da dama za su faru. Abun da za ka yi a cikin shekara ɗaya za ka yi shi a cikin awa ɗaya. Hasabe suke tambayin shi ya za a kai, sai ce hikima ne na ubangiji zai kawo yanda za a yi wannan abubuwa ɗin a yi shi komai cikin sauri. To wannan yana ɗaya daga ciki. Na sha ji malamai suna cewa manzo ya ce sallallahu alaihi wasallam ƙarshen lokaci kowa zai zama mai kuɗi. To babu mamaki nan gaba wannan faɗin da ya zo hanya ce ta ainihin sauya ainihin yadda muke rayuwa na mu'amalar mu da kuɗi, musamman mata kan gaba za ka ga takardun kuɗi za su bace fata. Yanzu ka duba musamman ma wanda suke fita kasashe waje irin su China, za ga mutum ya je shagon cin abinci ne, in ya gama ko kuma ya oda din abincin ba zai bada cash na kuɗi ba, sai dai ya ɗauko waya kawai dandana mai abincin zai ce kuɗin ya shigo. Haka kazalika shi mai dafa abincin nan idan ya tashi yin abubuwan shi ba zai amfani da kuɗi bane wajen siyo kayan abinci, a'a zai tura musu da kuɗi ne ainihin ta waya, kaga electronics money ke. Saboda haka yana ba mutanen mu shawara, to Allah a cire wannan duhun jahilci a ajiye a gefe. Allah shi ke da zamani kuma shi ke zuwa zamani. Ka yi kokari kai adoptin ɗan kanka akan irin abubuwa da yake zuwa na zamani, domin wallahi kar ka zo ka zama mabaracin karfi da yaji, ka zama mai roƙon karfi da yaji, ka zama dan maulan karfi da yaji, ba don kuma saboda tumasancin da kake yanzu. Wayannan bayan Allah su Dr. Sani da makamantansu, kada Allah ya gaji da kuma na godiya kwarai gurin wayar da kai da kuke na ainihin al'ummarmu domin a gudu tare a tsira tare. Ni dan nan ina fayi. Yanzu jiya da muke wani lissafi muka kadarta muka kirga wato abin da ni nake da shi, sai naga har in mutu, ƴaƴana masu ci su mutu, jikoki na ma in Allah ya raya su masu, wallahi ba za su karar da wannan abubuwan ba. Saboda haka ina ba da shawara kai ma ka yi fayi, kar ka bari a baka a baya.